zani zauna farin cikin zuciyata, da ke ni zani zauna ke ce farin cikin zuciyata, da ke ni zani zauna amra, da ke ni zani zauna, da ke ni zani zauna ke ce hasken idaniyata. Amra da ke zani zauna. Zane ba ku in labari zaman da muka da Amrat, mun sha soyayya a watan Ramadana ni da Amrat. Amrat kan tashe ni lokacin sauri yayi, ni ban san Amrat ba, ban san a ina take ba Amrat. Kokarinta ni in tashi lada na sauri fa ta samu, wata rana ne fa da rana ina kwance katifata, na je studio waka na dawo domin in huta, har bacci ya kama ni misalin karfe 2 na rana, sai na ji waya tana ringin, in duba sai na gano message, sai na gano Amra ce ta ce tashi ka je kai sallah. Bayan na dawo sallah sai ni sallama ga Amra, ina ce wai ke wace ce, ta ce da ni Amra tana a zauna unguwar Rimi, wayo Amra. In sai ta ce da ni menene, na samu fa matan aure, sai ta ce da ni wace ce mai tashi na bacci, in sai ta yi dariya fa Amra, kina burge ni Amra, ki zamo matata Amra, zan baki kulawa Amra. Bayan a ce gun Amra mun sha wahala a yi kafin mu haɗu, gani ga SP a gefe mun sha wahala muna ta yawo albarkacin masallaci, na daga waya na kira Amra ne mata kwatancen masallaci, sai ta ce da ni ai ta gane Amra ta zo ta gita, sai na ji wani iri a zuciyata, na san Amra ta zo guna, sai ta ji gaba ta kira ni, na daga waya ina kallanta, sai na ce juyo bayan ki ta juya ai tana murmushi, mu haɗa idanu ni da Amra, sai ga kunya a idanun Amra, ai mun tattauna ni da Amra, sai ta ce da ni kai ai wai ta yaya zaka shiga gidanmu in ka saka kananin kaya, sai na ce da ita ai ba komai zan dawo next time ai Amra. Amra tana kaunata ni mako ina kaunar Amra, in ku biyo ni a baya ta yadda za ku ji labari na da Amrat. Yeah, Amrat. Oya yarinya mu zauna, Amrat ta zo mu zauna. Oya yarinya mu zauna, Amrat ta zo mu zauna. Zo mu zauna, Amrat ta zo mu zauna. Zo mu zauna, Amrat ta zo mu zauna. Ke farin ciki na ni, in ke ce farin ciki na ni, ke ce hasken zuciyata.